Assalamu alaikum ƴan uwa bayin Allah, ina so in nuna muku yadda products din mu yake, kaman especially na mata, waɗannan duka maganin mata ne. In kika turo da kudinki dubunki hamsin zaki samu duka waɗannan magungunan din. So zan introduce naku ga magungunan da yadda kuma ake amfani da shi da kuma muhimmancin ko amfanin kowannen su. Ina magana akan cewa wonderlust, ga wonderlust nan. Ba wani maganin kirki bane ga wonderlust nan, kun ga shi? Bai da wani yawa ko? To shi wonderlust nan kawai shine maganin da kuka kalla nake kira 30,000. Wannan maganin ina da complete assurance duk macen da ta yi amfani da shi, wallahi har abada mijinta ba zai taba jin dadin wata mace kamar ita ba, kun gani wonderlust by lumansi. So wonderlust ina sauran duka abubuwan da kuka gani anan kawa waɗanda suka zo ne a bayan wonderlust, wannan maganin shi kadai bala'i ne. To shi yasa shi kadai haka nan ma ina sai da shi 10,000 saboda wonderlust nan shi ma kawai ya isa. To sai kuma kuna yawan tambaya humrah ba, muna da humrah, kun sai da babban humrah yake, amma duk wanda ya saya kaman package na 30,000 muna hada mishi da humrah complimentary humrah. Kalli humrah nan da kyau, kun kalli yadda yake. So aka ce muku nawa daban ne, abu na daban ne, ku gane ba kamar irin na sauran mutane bane gaskiya. Kun taba gani irin wannan humran din? Kun ga yadda yake? So kuma in kika sayi na 30,000 za a baki complimentary humra kamar haka. Ina so muku bayani ɗaya bayan ɗaya ne. In dai kuna bi na a YouTube za ku san da waɗannan magungunan ina yawan maganan su. Wannan ana kiran shi muricin kan dutse. Aka ce wai yana zuwa ta kota ina a meme kariya ne, wannan daban ne. Wannan wallahi tallahi akan dutsen garin mu yake tsira. Kuma wannan yana yin maganin tsari ko kuma mutun ya maka baki, sannan kuma in dai mace ne ta amfani da shi kin dinga yoyo kenan. Zaki ruwa, zaki sha'awan namiji. In dama kina da matsalar rashin sha'awa, wallahi ki gwada wannan maganin, sannan in kizo kaman ke amarya haka nan, gashi na in dai an miki asiri ko sihiri ko wani abu a jikinki, in kika sha wannan wallahi tallahi ba baki nake yi ba. Ko ma waye ne asiri sai dai koma gidan uban shi, amma kan ba dai ko ya taba ki ba. Shine amfanin waɗannan muricin kan dutse din nan, ana cin shi, shi kuma ana cin shi da alura. In aka yanka shi za a yanka shi gida 7 da nama, danyen nama gida 7, sai a dafa naman din, sannan sai a dafa shi wannan din murucin kan dutse din shi ma za a yanka shi kashi 7. In aka yanka da naman kashi 7 sai a hada su a ciki tare. Sannan yawanci ku kun san ciccibi, kun san ciccibi, akwai yadda ciccibi yake. Ciccibi yana nan kamar ya zan fadi ne, ma ciccibi za ku gan shi ruwa da maiko. So saboda yanzu kaman wannan kayan za a tura shi da nisa, so sai ana soya ciccibin, za mu dafa nama sai mu soya shi da ciccibin din a ciki. Shi ma kun san amfanin ciccibi, yana kara naman wurin, yana kara mishi girma da ni'ima. Sannan wannan uwa uba ban ta san ko kun taba ganin irin shi ba, yayi kama da lubricant, ba water based lubricant ne, amma inda zan iya muku demonstrating wannan abun din, wannan kayan din ba nawa bane. Yauki shi da zan iya nuna muku yadda yake yauki, bari ga barin bude wannan dai saboda ina son nuna muku kuma in gamsar da ku wajen yi muku bayani, so da za ku gane abinda nake faɗa cikin kwanciyar hankali ba tare da bacin. Bari ku gani yadda yake, kun ga yadda yaukin shi yake. Sai kin diba, kin diba, kin diba. So wannan ko a cikin hannu ko mace ta saka shi kadan kamar yadda na diban nan, shikenan ta gama komai da komai, ba wani neman. In dai zaki sati ɗaya kina jike, zaki ta yin sarki, zaki ta yin sarki ba zai, wallahi tallahi sai ki kaman sati kina nan a jike. Shine ko maganin da zai recommending mammace akan wai irin ta saka a wurin din, don na san da cewa water based ne, ba abinda zai kaman saka ruwa ne kawai da silicone. So shine sirrin nashi. Ayyo me yasa wannan yake wuya ne? Ku yi hakuri fa da Allah, ina so muku bayani yadda za ku fahimce ni ne. Yawa sai kuma ga sabon product din, wannan ma bai shiga kasuwa ba tukuna. Wannan ana kiran shi, wannan na jiki ne. Yanzu ina so banda humra akwai wannan product din, kun ga yadda yake. In kin shafa shi kin ga yadda yake walkiya akan skin, irin yadda yake akan skin haka, skin ɗinki zai ta glowing, sannan kuma yana na ruwa-ruwa ne, yana na jikinki zai zama slippery, sannan yana walkiya. Gashi nan in kun duba complexion ɗina kwanan nan akan social media za ku ga ya canja.
So wannan shine sirrin wallahi yana bulan gyara jiki kuma kanshin in kika saka a jikinki daga kin bude gongonin ma zaki gane abin da nake fada in dai shi kadai haka nan kike son shi muna saida shi 10,000 wannan don ba zaki same shi bane a ko ina wani sirri na ne daban da na hada sannan kuma wannan sabulun peach soap flavor din shi peach ban san ko kusan peach ba kusan peach yana da dadi sosai akwai abin da ake kira peach wani kaman wannan ne haka din nan so in kika yi wanka da wannan yana smoothening na skin yana bala'in gyara skin peach ne da carrot anan kuma ni ne nake producing din su ba mu dai wannan is just ina nuna muku temporary wannan din shi ne kafin nan mu yi ba mu sa mishi sticker ba ba mu sa komai ba ehe and then ga uwa uban din nan wannan sunan shi jaraba oh my god baya buduwa sorry ku ya hakuri wannan sunan shi jaraba kun ga shi da kanshi ma yana par kun ga da sawa shi ne yake din nan yara ta wannan sunan shi jaraba wannan shine ake kira jaraba in kana cewa mace ba ta da jaraba namiji ko kuma kana so matarka ta zama mayya mayyan jaraba ka turo min dubun ka goma hada maka package na jaraba billahi allazi la ilaha illa huwa matarka ba ran da zaka dawo gida ka zo bata neme ka ba sannan na san yawancin ku za ku kalla wannan za ku dauka wannan wannan yana nan ruwa ruwa ne wonderlust ne amma ruwa ruwan shi kun san wannan wonderlust wannan nuna muku daga farin nan is very thick so wannan ruwa ruwan shi ne amma wannan kawai ma ya isa ya bala'i shine wanda nake fada 5,000 din sannan wannan ba humrah din bane a ciki wannan ma is another one wannan ana kiran shi emergency emergency ga kofin shan shi anan don kar a samu problem na sa imagine na aje emergency na saka mishi wannan ku ya wannan ba sticker mu bane za ba mu gama sticker din na wonderlust din ba ya ma kare so ba mu wani production ba don muna so mu canje number kamar da ka sani mun canje number WhatsApp din mu yanzu za number da yake kan video nan shine sabon number na kan WhatsApp din mu so wannan simi ne na san yawancin kwanan su san simi ote ote ba irin simin nan simin muna simi din nan bane a'a ba shi bane wannan ma daban ne zaka dauka kallon su da shike kallon ɗaya ne zaka dauka ku abu ɗaya ne ba ɗaya bane in an saye ne kawai nake bada description na yadda za a yi amfani da shi sannan wannan shi ma daban ne kun gan shi yadda yake wannan zuma ake ce mai kun gan shi nan daban yake sannan ga wani zuman shi ma daban yake kun ga da products din suke so ba kamar irin yadda suke dadin nan bane yanzu an canja su gaskiya so duk wanda yake so a placing order yana iya kiran layin mu in ka kira layin mu kuma za mu saka akan hanya sai ka ga mana wanne kake so sai mu tura maka farashin sai ku kira number mu na WhatsApp dan Allah da annabi in kuka kira banda maganan batsa banda maganan banza so wannan video din na yi shi ne akan products din maganin mu na mata dan Allah dan annabi in kuna son karin bayani ku saya sai kun shirya kun tura kudin ku sannan kafin nan ku kira ni saboda ni duk kiran da za a mun in dai bai shafi abin arziki ba gaskiya ba zan dauka ba to na gode na bar ku lafiya ubangijin Allah ya saka da alheri